Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu mai albarka. Ga masu kallonmu da sauraronmu, idan ba ku manta ba, a darasin da ya gabata mun tsaya ne a kalmomi wanda suka shafi pronoun wakilin suna, inda muka taɓa wasu daga cikin wakilan suna. A yau kafin mu ci gaba za mu yi muraja'an waɗannan kalmomi waɗanda muka gudanar. Kamar yadda muka saba faɗi, idan yau ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. Kalmomin da muka yi a darasin da ya gabata su ne kamar haka: kalmar I, sai mene? Me. One handshake ne, me. Sai mene? This. Sai mene? Sai we, the us. The us. Sai mene? You. Wannan su ne kalmomin da muka yi a darasin da ya gabata. Da yardan Allah yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna nan dai a cikin kalmomin da suke pronoun ɗin. Kalmar da za mu yi yau shine kalmar my. My and mine. My and mine. Mine and mine. Then your. Then that. Then say who. Say which and whether. Which and what? Whether. Which and whether. Waɗannan su ne kalmomin da za mu yi su a yau. Kafin mu ƙarƙare shirin namu, za mu nanata waɗannan kalmomi da muka yi. Muka ce my and what? Mine. Sai kuma kalmar your. Sai mene? That. Sai mene? Who. Sai mene? Which and whether. Da yardan Allah a nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.